Malamar shawa kashi na biyu. Gaskiya wow rigar nan ta yi miki kyau sosai. Na gode anty, Jidda ta faɗa cikin rawar murya. Don gaba ɗaya jikinta ya gama sumuwa. Ji ta yi kamar ta yi hauka, ta rasa me take ji. Wani kalar himami jikinta yake mata. Ga gosonta sai habu take ji yana fitowa. Ta rasa menene. Tabbas tana son wani abu. To amma wannan abun menene shi? Kuma a ina yake? Hannuwanta ta ji saukar shi kan wuyanta, tana sarrafa ta cikin ƙwarewa. Kumshe ido Jidda ta yi saboda wani masifaffen daɗin da ya kai wa ƙwaƙwalwarta ziyara. Ganin hakan ya sa anty ta fara ƙara bada himma wajen sarrafa mata wuyan. Zainab kuwa duk abin da yake faruwa ba ta sani ba saboda ta yi nisa. A kallon gani take kamar ita ake wa wannan cin. Hannu anty ta kai kan 'yan fulanin Jidda. Wani wahalallun lumfashin Jidda ta ja saboda jin wani abu ya tsirga mata tun daga tafin ƙafarta har ƙwaƙwalwa. My babe, da daɗi? Anty ta tambaye ta. Jin yadda take sauke ajiyar zuciya. Kai wai Jidda kawai ta ɗaga ba tare da ta ce wani abu ba. Na ci gaba da yi miki ne, kina so ne? Nan ma dai kai ta ɗaga mata. Da sauri anty ta ɗaga rigar sama sai kuwa ga 'yan fulanin Jidda sun bayyana. Abun gwanin kyau. Ido anty ta zuba musu cike da kwaɗayinsu, tabbas za ta ji daɗin 'yan fulaninsu. A hankali ta nufi bakinta ɗaya yayin da take sarrafa ɗayan. Sai da numfashin Jidda ya ɗauke na sakwanni saboda yadda ta ji saukar bakin anty a kan 'yan fulanin nan. Wash ta faɗa cikin rawar murya saboda wani kalar daɗi da ya kai mata ziyara. Ba ta taɓa jin irinsa ba. Shama anty take cikin ƙwarewa da nishaɗi. Tabbas ta samu 'yan shela da za ta ringa kashe kishirwanta da su. Gaba ɗaya Jidda ta fara fita daga duniyar mutane saboda abin da take ji. Zainab ce ta waigo da idonta ɗaya gama yin ja saboda masifar da take ke damunta. Idonta ta sauke a kansu amma sai dai idon ba su Jidda yake nuna mata ba. Na wannan ɗan turawan take gani. Zuwa lokaci har anty ta hidda ma Jidda rigar. Ita ma haka hannun Jidda ta kama ta sarrafa mata shi a kan 'yan fulaninta tana sarrafa su. Da sauri Zainab ta rarrafa inda suke. Ɗayan fulanin anty ta kama ta kai baki da yi tsami saboda sabuwar kwaɗayin 'yan fulani suka zuƙa gaba ɗaya suna zuƙar ruwan. Sai fitowa yake yarinyar nan kamar wasu yara wanda suke goye. Zuwa lokacin hankalinsu gaba ɗaya ya gushe. Ba sa ji ba sa ganin burin kowannensu ya ji daɗin. Bujen jikin Zainab anty ta yaye ta ƙwace bayan ta kwantar da ita ma. Jidda ta kafa abin a kan 'yan fulaninta. Sha take yi da zalama. Gaba ɗaya gusun zai ya jike sharkaf. Neman ɗauki kawai yake. Hannayenta ta kai kan 'yan fadar gusun nata tana sarrafa mata. Zuba wajen ido ta yi ganin yadda yake ta huce da sauri ta ɗora ta fara sha mata shi. Gantsirewa zai ta yi saboda sabuwar yadda abun yake rasa mata. Har fuskar Jidda kawai take shan mata 'yan fulani. Hannu anty ta kai ta kunce ta yaye wannan zanin jikin Jidda hannu anty ta kai ta yaye wannan zanin jikin Jiddan. Haba malam ta sarrafa gefe da gefe. Nan sai ta hango gusun nan ta ɗago kanta tana kallon gusun har biyu a gabanta. Lalle za ta ji daɗi. Sai ruwa ne kawai ke ta gangarowa. Tashi ta yi ta je ta sarrafa ta lafa gefe. Tashi ta yi ta je ta gefen zai ta mata sarrafa ta sosai yadda za ta ji daɗi. Cikin sannan ta haɗe gusunsu waje ɗaya. Ajiyar zuciya suka yi tare saboda kayan daɗin sun haɗu. Nan da nan ta fara goga mata 'yan fulani. Tana goga mata gusu. Hakan nan tana yi tana shan yaji ga kuma hannayen yana sarrafa na Jidda. Sai shawagi yake. Daɗi fa ya kai wa anty. Sai shawagi take a samaniya. Ba abin da ake ji sai gurnanin anty. Bayan kamar minti 30 jikin zai ya hau wani irin kakarwa. Alamar za ta kawo. Sauka anty ta yi ta fara mata kwakule. Ai kuwa da ta sake ƙara sai ga ruwan daɗi na bulbulowa daga gusun nan. Haba anty ta kafe baki ta shanɗe ta tanɗe. Baki kamar maiya sai da ta tanɗe sab sannan ta dawo kan Jidda gaba ɗaya masu take.
Ji ko motsi ta kasa jiki ya mutu. Nishi kawai take yi tana sauke ajiyar zuciya. Nan ma haka anty ta yi ta kwakular Jidda kamar ba za ta daina ba. Sha anty zan mutu wayyo kar ki daina daɗi nake ji. Wayyo, wayyo ki sha min mana yin fulani na kai suke min. Nan fa anty ta ƙara bada himma wajen haƙar Jidda. Can kusan awa ɗaya gaba ɗaya haba ba a gane ba abin da suke cewa ita da anty sun lula samaniya. Anty ta fara kawowa har ta koma gefe ta kwanta jiyo Jidda take faɗin wayyo mara ta zan mutu. Ci gaba da yi min ina jin daɗin nan. Wayyo anty ta ci gaba da kwakulanta. Ba fi minti 10 ba Jidda ta hau ƙyarma kamar wadda wuta ta kama idonta suka kakkafe. Ai sai ga ruwan nan ya feso a fuskar anty. Jidda ta kawo ruwa sosai. Nan ma sai da anty ta shanye tas. Ji ta kalla dai sai bacci take yi. Murmushi ta yi ta tuna yadda zai ta sake ihu sanda za ta kawo. Yarinyar ta ji kayan daɗi. Saman kan Jidda ta koma don idonta yake rufe. Sai ajiyar zuciya take saukewa hannu ta ɗora saman kanta tana cewa baby na kin ji daɗin mominki ta shayar da ke ko? Duk maganar da anty take yi Jidda yana jin ta sai dai ta kasa buɗe idonta. A hankula anty ta sa mata yin fulani a baki. Ai kuwa nan da nan mata kama kamar ƙaramar yarinya ta hau sha. Kallon ta kawai anty take yi cike da soyayya tana son Jidda sosai da sosai.